Hi guys, barkanku da kasancewa dai a cikin wannan channel namu. A yau dai muna tafi ne muku da bidiyon yadda mutum zai bude email a cikin wayarsa har ma ya dora shi domin ya fara yin amfani da shi. To kamar yadda dai muke faɗa muku, email dai shine abu na farko da ya kamata a ce mutum ya mallaka domin tabbatar da tsaro akan mu'amalolin shi na bangaren banki, na bangaren kuɗi da wasu mu'amalolin shi na bangaren wasu document nasa ko wasu information nasa ko kuma mu'amala na bangaren wani social media nasa. Kamar yadda dai wasu suka sani, a halin da muke ciki dai a yanzu wanda ya kama mutum ko da makaranta yake so ya cika dole sai yana da email, wanda ta nan ne kadai za a iya turo masa sakon wanda ya samu makarantar ko kuma bai samu ba, ko kuma yana kokarin cika jam ne ko yana kokarin neman wani appointment ne, dole sai in yana da email wanda ta nan ne za a iya turo mishi sakon da zai iya isuwa zuwa gare sa. Bugu da ƙari kuma idan har mutum yana so ya bude wani banki ne ko yana so ya wata mu'amala na kuɗi ne, to dole sai in ya mallaki email wanda ta nan ne kadai su ma za su iya turo masa sakon da suke so ya iso zuwa gare shi, wanda in wani matsala aka samu akan bangaren bankin kuɗin sa, to ta nan ne kadai za su iya samun sa domin su turo masa sako bayan phone number nasa. Ko da kuma ta bangaren masu yin amfani da social media kamar Facebook, WhatsApp, Instagram da dai sauransu irin su Snapchat, ba sa yiwuwa dole sai in mutum ya mallaki email. Kai ka mallaki email ne kadai zaka iya bude wannan application din domin kai amfani da su yadda kake so. A yanzu haka mutane suna iya yin amfani da Facebook suna bude ta tare da phone number, to amma idan da za su iya budewa tare da email nasu, to za su iya yin login a kowane lokaci, kuma duk wani sako da yan Facebook suke so su turo masa, to za su turo mai ta email ne. Idan wannan yake kokarin sace maka account naka, to ba zai samu damar da zai sace maka account din ba, dole sai in ya mallaki email naka tare da password. To amma kuma idan mutum ya ce zai bude ne tare da phone number, to za a iya zuwa kuma a yi exchanging number sa da number da ake so kuma a sace mishi account nasa, wanda yana faruwa a halin yanzu. Bugu da ƙari kuma idan har kana amfani da WhatsApp ne, idan da za ka saita wannan email din naka ka saita shi a Google Drive naka, to za ka iya saita backup wanda ko bayan shekarar 10 ne za ka iya dawo da duk wani chatting da kai da mutane a cikin wannan WhatsApp din naka. Ko da ka yi updating nata ne ko kuma ka goge, to za ka iya dawo da komai da yake kan wancan WhatsApp din naka zuwa sabon WhatsApp din da ka bude. Idan kuma irin su Instagram ne da su Snapchat, to su ba sa ma yiwuwa dole sai in ka bude account. Irin su TikTok, tukuntanan ne za ka samu damar da za ka iya yin downloading a cikin su, ko kuma ta nan ne za ka iya yin amfani da su ta hanya mai sauki. Kamar ta bangaren wasu platform din kuma wanda ake amfani da su domin kallon videos irin su YouTube, su Bude, to a nan ba za ka samu damar yin downloading videos akai ba har sai in ka ɗora email naka akai, ko kuma ba za ka samu damar da za ka yi subscribing ba, ko kuma yadda za ka samu damar danna musu notification idan kana so duk wani video da aka sauke ya shigo cikin wayarka ba, har sai in ka bude email kuma ka je ka saita shi akan wannan platform din nasu. Idan kuma ta bangaren kamar su cryptocurrency ne ko irin su forex trading ko su stock market, babu wani application da za ka yi amfani da shi, wani application na exchanger ko wani application na wallet, har sai in ka mallaki email wanda ta nan ne kadai za ka iya bude wannan exchanger har ka samu damar yin kasuwanci a cikinta. To saboda haka muka ce bari za mu kawo muku bidiyon yadda mutum zai samu damar ya bude email akan wayansa ko kuma akan computer nasa, domin akwai mutane da dama wanda ba su suka bude email din da yake kan wayansu ba, bude musu akai, kuma su ma suna so su koyi yadda za su iya bude email din tare da kansu ba sai sun nemi taimakon wani ba, saboda duk wani wanda ya bude maka email to ba shakka ya san password naka, kuma zai iya sace maka duk wani information naka da yake kan wayanka na bangaren kudinka ko na bangaren document naka. To abu na farko dai da zaka yi domin mallakar email na wayanka shine ka fara shiga cikin application din da aka samu damar da zaka bude email din a ciki. Wannan shine application din da ake amfani da shi idan mutum yana tare da babban waya ne. Wasu wayoyin kuma zaka ga ba Gmail ne ake rubutawa ba, ana rubuta email ne akai. To idan ka duba ka kana da shi akan wayanka, to shikenan abin da zaka yi kawai sai ka shige shi ne domin budewa. Idan kuma baka da shi, sai ka shiga cikin Play Store naka ko kuma ka shiga cikin wani application naka wanda kake downloading application a ciki, sai kai downloading din wannan Gmail application din. To da zarar ka shiga cikin Gmail application din naka wanda zai baka damar da zaka yi ka bude email, to zai nemo maka ne kamar haka idan har kai baka taɓa bude email a ciki ba kenan. Idan kuma ka taɓa bude email a ciki, abin da zai nemo maka shine zai nemo maka haka ne. Idan kuma akwai email akan wayar naka, a misali kana so a ce ka bude email din ne ko kuma ka koyi yadda zaka bude email din da kanka, ko kuma kana so ka ƙara wani email, abin da zaka yi shine zaka danna inda muka nuna muku da arrow din nan ne. Idan ka shiga
zai baka damar da zaka ga duk wasu email da suke kan wayanka. Wannan sune mu kuma email din da ke kan wayan mu. To abin da zaka yi na gaba kuma shine sai ka danna kan wannan add another account din nan. Wannan shine wanda zaka samu damar da zaka creating din wani account ko kuma ka doro wani account na email akan wannan wayar taka. Idan ka shiga kan add another account din nan shine zai nuna maka kamar haka, kamar yadda muka shiga muku da fari. Wannan shine Google email, wanda idan kana so ka bude email a bangaren Google shine zaka amfani da wannan site din. Idan kuma kana so ka bude Hotmail ne ko kuma kana so ka bude Outlook email ne, to zaka bude ta wannan site din ne. Idan kuma Yahoo email kake so ka bude, zaka bude a nan ne. Wannan kuma shine Exchange and Office, wanda ake amfani da shi sautari a cikin office da kuma bangaren PDF naka zaka amfani da wannan site din ne. Idan kuma kana so ka bude wani kalan site ne na daban, email din kana so ka bude shi ne ba akan Google ba akan Yahoo email naka ba akan Hotmail ba, to zaka yi amfani da wannan other site din ne. Mafi soyuwa dai wanda mutum ya yi amfani da Google email, saboda Google email shine wanda aka fi sani ne, wanda ake amfani da shi yau da kullum na bangaren student, na bangaren ma'aikata, na bangaren bude wasu application da dama. Domin Google ta riga ta yi girman da wannan duk guntayen ba su kai ta ba, kuma tsaron da yake ciki ya fi na guntayen su Yahoo da Hotmail naka. Idan ka shiga kan Google din nan, abin da za su bukata nan gaba shine security naka. Idan wayanka akwai security akai, to sai ka saka security kan wayan naka akan nan. Idan kuma akwai thumbprint, zaka iya amfani da thumbprint idan wayanka ta ba da dama. Abu na gaba kuma shine za su nuno maka kawai inda zaka zo ka yi kamar login kenan. A misali kamar yadda suka nuno, wannan shine site din da zaka zo kai adding din, wato zaka ƙara wani email akan wayan naka idan ka so ya zama email din ba guda ɗaya ba. Idan kuma har baka da wani email din da za ka ƙara din, so kake ka kirkira, zaka dinna kan create account din nan ne, shine wannan site din. Idan ka shige sa shine inda zaka samu damar creating din account. Idan ka danna for myself na farkon kenan, to shine inda zai baka damar ka sa first name naka. First name kuma shine inda zaka saka sunanka na farko kenan. A misali kamar yadda mu sunan mu yake Ya'u Muhammad Danjuma, to za mu saka Ya'u Muhammad a nan wajen. Surname din kuma shine Danjuma na ƙarshen kenan. Kamar haka sai ka rubuta Ya'u Muhammad, ƙasan nan sai ka saka Danjuma. Kana kammala sa sunan, abin da zaka yi nan gaba kuma shine sai ka danna kan next. Idan ka danna kan next din nan, kawai za su tafiyar maka da sunan. To inda suka kawo ka kuma nan gaba shine inda zaka saka date of birth naka. Wajen sa date of birth ya kamata a ce mutum ya tsaya ya kula, ya sa date of birth din shi ya zama daidai da irin wanda yake kan document nasa, domin wannan ma wata dama ce kake bayarwa domin a tsare maka email naka sosai. Wannan shine sai ka saka year ɗinka. Wannan shine inda zaka saka shekarunka, wato 2000 nawa aka haife ka, a watan nawa aka haife ka, kuma a kwana na nawa. To bayan ka kammala sa shekarun naka, abu na gaba kuma shine sai ka zo ka saka gender naka. Gender kuma shine kai wani jinsi ne, mace ko namiji. Idan mace ce sai ka sa female na farko, idan namiji ne kuma sai ka saka wannan male kenan. To mu maza ne, bari mu saka male, sai mu danna next domin su kai mu step din gaba. Step din gaba kuma wannan sune email din da suka yi recommending wa mu kenan. Idan kana so zaka iya yin amfani da wannan email din a matsayin shine sunan email naka. Idan kuma baka so zaka iya yin amfani da wannan email din da suka turo maka domin shawarta idan kana so ka yi amfani da shi a matsayin email naka. Idan kuma duk ba su yi maka ba, to sai ka danna kan wajen create din nan, wannan da muka ja muku nan, sai ka danna shi domin ka creating din email naka da kanka. Idan ka danna wajen create din nan, yana nufin zaka saka email naka da sunan da kake so ya bayyana. Kamar yadda mu a farko muka sa sunan mu Ya'u Muhammad Danjuma, idan na ra'ayi zan iya saka Danjuma Ya'u Muhammad, zan iya saka Danjuma Muhammad Ya'u. Zaka iya ka caccanja sunan naka wanda babu wani wanda zai iya yin hasashen wannan email naka ne, kuma ya kamata ka sa shi daidai yadda ba za ka manta ba, domin shine yadda zaka ke rubutawa domin ake turo maka email ta kansa, ba wancan sunan naka da ka sa na farko din nan ba kenan. Wannan shine email din da zaka ke amfani da shi wajen yin register a cikin application, wajen yin register a makaranta, wajen yin register a wajen aiki, ko kuma yin register a cikin wani abu wanda za a turo maka email. A misali sai mu saka Muhammad Ya'u Danjuma. To idan muka saka abu na gaba da zamu kuma, ko sai ka danna next. Kana danna next kuma za su creating din email din tare da wannan sunan da ka ba su. To wannan site din kuma shine inda zaka yi creating din password naka. Password din kuma a son samu dai ana so ya kasance mixture ne,
wato mixture of letters, wato a ce haɗakar wasu abcd ne da wasu nambobi da kuma wasu symbol irin su kwama, su full stop da dai sauransu. Idan ka tashi farko za ka saka capital ne, a misali bari mu saka dan juma, sai farko za ka sa D capital, sai mu sa dan juma, sai mu sa 1267. Idan ka saka kawai sai ka danna next. Da ka danna next shikenan sun creating din password naka, sai kuma step din gaba wajen creating din phone number naka. Za yi amfani da phone number naka wadda take kan wannan wayar taka, sai ka janyo ƙasa. Idan ka janyo ƙasa sai ka danna wannan website din. Idan ka danna shi sai su kai ka step din gaba. Step din gaba kuma shine wannan shine email din naka da aka creating. In ka duba za ka ga ga na sunanka da kasa na farkon can, wato wanda muka sa yau Muhammad dan Juma. A ƙasan nan kuma shine zamu ga sunan email namu wanda zamu iya tura kuma waye ne, shine muhammadyaudanjuma@gmail.com. sai ka danna next. Da ka danna next kuma wannan shine dokokin da suka rubuto. Idan kana so zaka iya karanta, in kuma baka so ka janyo kasa ka danna I agree din nan. Kana danna I agree din nan to ka yarda da duk wasu dokoki da suka turo maka, dokokin da suka kafa su a karkashin duk wani wanda yake buƙatar ya kasance yana da email a karkashin Google email. To suna kammala kuma za su generating email din naka zuwa kan wayar naka. Yanzu gashi suna tafiyar da email din zuwa kan wayar tamu. To idan har akwai email akan wayar taka tun a farko ma kenan, to abin da zaka yi sai ka danna wannan kan aranan da muka nuna muku na dazu. Idan ka danna shi shine za ka ga email din da ka kirkira wancan tare da wanda yake kai. Idan ka janyo ƙasa wannan shine email din da muka kirkira yanzu. Kun ga shi na? To idan kuma wayar taka babu email akai, to direct ma wancan da ka kirkira din shine zai hau kan wayar taka. Muna dannawa kuma za mu ga babu ko sako ko guda daya akan wannan email din da muka kirkira yanzu. Kun gan shi na? Sako ne guda daya da suka turo wanda suke mana congratulations din bude wannan email nasu da muka yi. To wannan shine yadda ake bude email daki-daki. To saboda haka kada ku manta ku danna mana subscribe akan wannan channel namu, kuma ku mana like da comment idan har kun ji daɗin wannan videos namu. Kada ku manta ku danna alaman ƙararrawa yadda da mun ɗora wani bidiyo YouTube za su sanar da ku. Sai mu haɗa bidiyo namu na gaba. Thanks for watching.